Barka da sallah. Baba gashi barka da sallah. To nagode, nagode. Naira 100 ne. Naira 100 ne baba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi Allah saka da alheri. Ubangiji Allah shi bada lafiya. Baba gashi wannan naira 100 ne. To Allah ya saka da alheri. Barka da sallah nake baki. Allah ki karba. An aiko ne da zakka ne wani ya fitar ya ce a raba mai iyayen marayu da gajiye. Kina ji tsoro ne? Da wasa nake biki ba mama. Wasa nake biki ba. Na baki. Gashi baba. Naira 100 ne baba. Dawa mai kika zo yi a kasuwa? Tafiya ne na zo yi naira 10 naira 100. Na 500 mana roke shi yanzu ya bani. Wallahi wani da shi na gode. Allah kara gode na ji daɗi sosai. Barka da sallah ba. Alhamdulillah. Barka da sallah. Allah karba. Allah karba. Allah sami maro. Wata ce ta fitar da zakka ta bani ta ce a raba. Me gidanki fa? Gida na babu yara biya. Mama ayi hakuri ki boye kudin ki sai ki cefani sai ki tafi gida a abinci ko? Lafiya lau barka da sallah mama. To Me aka fito yi kasuwa da safen nan? babu da abun ta marayu gare ni wallahi. Marayu? Marayu gare ni. To me kika fito yi yanzu? Na so neman tumatiri ne a basu abin da za a yi miya. Wallahi. Cefane kika zo yi? Ce ba ne na zo yi. Kayan miya zaki siya? Ai miya zan saya. A ina? A sallah. Yau sallah. Ai da mun fito Mijin na kyaushe ya rasu shekara shi kuke. da rasuwa? Yaran naki nawa? Ya'ya. Baba gashi wannan naira 100 ne. To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya biya ki. Allah ya biya ki. Allah ya biya ki. Allah kai sakayya da gidan aljanna. Allah kai sakayya da gidan aljanna. Na gode, na gode. Na gode. Na gode. Kin ji sakayya da gidan aljanna. Yanda kuwa ba mu Allah ya ba ku a aljanna kuma. Na gode, na gode, na gode. Baba barka da sallah. Yau sallah na ganki a kasuwa. Ajihu ne ƴata bai cika ba. Zan yi dan cefare. Na ga yau sallah ko babu an fito kasuwa. Girkin sallah fa. Wallahi zan sai dama. Kin san in ne bana dinnan na rantsi da Allah zai halicce ni. Sai kin yi ciniki kana kuma kin Na rantsi da darajar ba abun da na siya sai dai a da ayata. Dama in ka rage nan na abinci nake. Da dalili Baba gashi barka da sallah. to nagode, nagode. Naira 100 ne. Naira 100 ne baba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi Allah saka da alheri. Ubangiji Allah shi bada lafiya. Ai sai gida. Sai gida? Kai